A shirin madubi na wannan sati bari mu yi dubi ga wani basarake ɗan kasuwa shahararre kuma ƙwararren ɗan siyasa a Najeriya. Tun bayan ajiye aikin kaki a matsayin babban jami'in hukumar kwastam, Alhaji Atiku Abubakar, wazirin Adamawa a yanzu kuma tsohon Turakin na Adamawa, ya fada harkan kasuwanci gadan-gadan kuma Allah ya tarfa wa garinsa nono, inda himmarsa da mai da hankali ƙari akan taimakon jama'a ya sa ya sami ɗaukaka a kasuwancinsa. Sannan a hankali mutane da abokai suka fahimci irin baiwa da tausayin mutane da Allah ya sanya a zuciyar Atiku Abubakar. Sanadiyar hakan ta sa suka gamsar da shi shiga cikin siyasa ka'in da na'in domin fada da gudunmuwar da yake bayarwa ga 'yan Najeriya, musamman yankinsa na arewa maso gabashin Najeriya. A kwana a tashi sai da ya zamo Atiku Abubakar ya yi fintinkau a wajen aikin jin kai da ba da gudunmuwar dukiyarsa da iliminsa, ba wai kawai a arewacin Najeriya ba har da kudancin ƙasar. Sabanin mafi yawan masu ikirarin kishin Najeriya a baka, Atiku Abubakar kawai ya iya jingina kasuwancinsa domin amsa kiran miliyoyin mutane na tsayawa takarar gwamna a jiharsa Adamawa. Da yake manyan Najeriya a wancan lokaci sun fahimci taimakon da zai iya bayarwa ya wuce na jiha guda, hakan ya sa aka tsayar da shi takarar zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. A zamansa da ya yi na mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar ya zamo garkuwan Arewa kuma jagoran da ya ɗinke manya da ƙananan 'yan siyasan arewacin Najeriya. A lokacin da yake wannan aiki, baki da kawunan manyan Arewa a haɗe yake sakamakon iya mulki da zama da jama'a. Ko da yake cikin jam'iyyar PDP da ke mulki a wancan lokaci, amma halinsa na kishin jama'a ya sa Atiku Abubakar baya gani ana yi ba daidai ba kuma ya yi shiru. Haka ma ya ja ra'ayinsa na shiga haɗakar jam'iyyu domin kafa APC. A tunaninsa idan an ci zaɓe za ta kawo canjin da ya ba da gudunmuwa wajen samarwa. Shekara guda kacal da ɗarewa mulki, waziri ya fahimci gayyar ba ta hidimar talakan Najeriya ba ne. Bayan taurin kan da ya samu daga gare su a ƙoƙarinsa na nuna musu hanyar cika alkawarin da suka zaga ƙasa suka ɗauka kafin zaɓe, sai Alhaji Atiku Abubakar ya tattara kayansa ya koma gidan da ya fito domin aikin gyara. Atiku an kasa ba da tsaro cikin al'ummar Atiku sun so su kwace abinci har bakunan waziri ta so ka zama sanyi da sanyin idanu. Ku biyo ni a shiri na gaba domin ci gaba a cikin shirin namu na madubin dubawa. A madadin Atiku Kawai Media Group ni AS Ramalan ke muku bisalam. Atiku an mai da al'umma kamar ma awakai. Atiku an sanya talakawa a ɗakin dubun kai. Atiku in ba kuɗi asibiti ma ba su karɓa. Atiku in ba gado taya ma ba za a mace ba. Atiku satar mutane kuɗi ake so a karɓa.